cikin dai shugaban kasa dai ga mun ci mun goshi kar mu ci insha Allah ba corona ba dan dan corona ne Allah da sai mun ci bakin cikin sa dai dan ulu ya ta mu cikin mu goshi an buɗe mu wannan sha albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya alƙawarin bakin cikin su dai kan mu ci to ga hinan mun ci mun gyade mun yi sallar juma'a mun zo mun yi sallar juma'a mun yi sallar idi duka alhamdulillah abinda kuke jaja sai dai ku gani akan ku darajar manzo Allah kai kuma sarkin musulmai to aniyar ka tabi ka kuma an yi warkiya mun gane ka an ga ma sai da aka ga ma an ga wata wallahi ka tsaya ka biyo yahudawa to wannan wani irin aqida ce haka wallahi kuma mu ai mun sani cewa Saudiya ai yanzu ta bata rota da tsalle a wajen babu wani abin da ta shigo da shi mu saboda mun san ba ita ce da kanta ba wallahi juya ta ake wallahi insha Allah Allah sa shugabannin mu su gane gaskiya Allah ka tare mu gaba sun gama zalunta muka ce Allah sa su gane to ai addu'a ake ko Allah sa su gane gaskiya in masu ganewa ne kenan idan ba masu ganewa bane ba Allah ubangiji kai can da su waje bangon duniya yanzu kaman wannan dan shegiyar ai ba za a masa addu'a ba idan addu'a Allah ta roƙa shi ai ba duka ba kama kiran suna duka ba yake duka ba kama kiran ko kana nufin wannan tsohon dan shegiyar shegi babban giwa haba dama za a tayi a ga shegi ya mutu dinan ne ai bakin ciki na unwaye ka ko kai ne sai mun daura ba mulkin nan habba da zan yi muku allici wallahi ministan tsaro zaka bani yanda Allah in yi kata da yan boko haram sai da shan lemu yanda muka ci maka koshin nan ubangiji Allah ya sa kowa ya ci ya koshi kowa ya ce koshi kowa ya da ci muka ci makoshi a lokacin annabi baby ki bude bakin ki zan zuro kai